Yawwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar kullum yau ma ni ne naku Sani Misbahu a cikin wannan bidiyo. Yau za mu yi wani bidiyo ne mai matuƙar ɗaukar hankalin jama'a, mai kuma matuƙar ilmantarwa da ma faɗakarwa a cikin al'umma. Wato muna cikin wani zamani wanda sai dai Allah ya tsare mu. Yau za mu yi wani bidiyo ne akan WhatsApp chatting. Kun san cewa za ka iya yin fake chat, ma'ana ka yi chatting don ka yi ma wani sharri cewa ya yi maka wani magana ko kuma kun yi wani magana da shi kuma ƙarya ne. To za mu yi wannan bidiyo akan haka ne, amma da Allah ka ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, kar ku yi ma wani ƙazafi don ka iya ko kuma don ka ga yadda aka yi. Ana so ne dai ka kare kanka ko kuma kowa ya san cewa hakan za ta iya faruwa. Sabida haka sai ku biyo mu cikin bidiyon dalla-dalla don ku ga yadda abin zai kasance. Yanda za ka iya ka yi ma wani sharri ko ƙazafi a WhatsApp, ka yi wani message ma kanka da kanka ka ce shi ne ya yi maka. Amma don Allah ku ji tsoron Allah, kar ku yi ma wani sharri. Wannan dai kawai lokaci ne ya yi na kowa ya sani cewa za a iya yin wani chatting na ƙarya na sharri a ce wane ne ya yi. To sabida haka idan hakan ta kasance sai a tsaya a yi dogon bincike domin a gane gaskiyar lamarin. Sabida haka ku biyo mu cikin bidiyon don ku ga yadda abin zai kasance dalla-dalla. Amma don Allah ku yi haƙuri, kar ku yi mai wani sharri don kun samu dama kun iya wannan abu. Sannan da Allah wanda bai yi subscribe na channel ɗinmu ba da ya daure ya shigo ya yi mana subscribe a channel ɗinmu domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku irin wannan bidiyoyi masu faɗakarwa da ma ilmantarwa a ciki. Sabida haka kuma shiga cikin bidiyon kai tsaye domin ku ga yadda abin zai kasance. Misali da farko za ka ɗauka wayanka kamar haka, sai ka shigo Play Store service, sai ka taɓa wani abu gashi nan na searching haka, sai ka yi searching WhatsApp prank gashi nan annan ta saman nan ka lura gashi nan WhatsApp prank app, sai ka taɓa shi haka. So sai ka taɓa wannan na saman gashi nan, sai ka yi installing ɗin shi a wayarka. Sai ka ɗan bashi lokaci ya yi installing. Ina so in nuna maka yanda wani zai iya amfani da WhatsApp ya creating ɗin wani chatting na ƙarya ya yi ma wani sharri. Amma don Allah, don Annabi, kar da wani ya yi haka don yi ma ɗan uwanshi sharri. Kawai dai ana nuna muku ne saboda ku kiyaye. Sabida ko da irin haka ta kasance da wani, a tsaya a yi dogon bincike domin a gano gaskiyan yanda abun yake. Sai mu ɗan saurare shi ya yi installing. Yawwa, idan ka lura ga application ɗin mu nan ya gama installing, sabida haka sai ka buɗe open. Idan ya nuna maka wannan fuska na farko, abin da za ka fara yi, ga wani guri nan an rubuta next, sabida haka shi za ka taɓa. Yawwa, sai ka ƙara ka taɓa wannan alama gashi nan an sanya start. Yawwa, bayan ya nuna maka wannan shafi, abin da za ka taɓa shi ne wannan plus ɗin da ka gani, shi za ka taɓa. Yawwa, to idan fake chatting za ka yi, misali na kai da wani wanda kana so ka yi mishi ƙazafin, amma don Allah kada a yi ƙazafin na gaske, wannan dai ina nuna muku yadda abu zai kasance ne. Sai ka taɓa wannan alamar mutum gashi nan shi kaɗai, sabida haka shi za ka taɓa idan kai da mutum. Idan kuma group chatting za ka yi, to sai ka taɓa wannan na mutane biyun gashi nan an rubuta new fake group, sabida haka shi za ka taɓa. To mu yanzu ba shi za mu taɓa ba, misali na mutum ɗayan can shi za mu taɓa, sabida haka gashi nan. Sabida muna so mu yi ma wani ƙazafi, sabida haka sai mu ba shi dama allow. Yawwa, to sabida haka yanzu in ya nuna maka wannan shafi na farko, wannan alama user, enter the name user wanda kake so ka yi ma ƙazafin, sunan shi za ka sanya. Misali za a yi ma mani, misali ni za a ce ni za a yi ma ƙazafi, sai a rubuta misali ni za a yi ma ƙazafi, sai a sa Sani misali. A nan gurin hoto na shi za a ɗauko, misali bari mu shiga, misali a ɗauko hoto
inda dama kai da kake son gamin ƙazafi kana da hotuna sai ka ɗauko hotuna, amma ni yanzu misali bari in saka wannan shine a matsayin hotuna. Sabida haka ni ɗin da za a yi ma ƙazafin misali sai a kunna ne a ce ina online, gashi nan sai in taɓa wannan abu. Sannan kuma inda dai ƙazafi za ka min sai ka taɓa wannan typing ɗin alamun ina yin typing. Muna yin typing ni da kai kenan, gashi nan ma ina yin typing. Sabida haka sai kai saving. Yawwa, to yanzu gashi nan ya nuna maka a wayanka kenan kai da kake so kai ma Sani ƙazafi, gashi nan ya nuna maka Sani yana typing. Sabida haka sai ka shiga gurin. To gashi nan yanzu kana nan ciki. Idan za ka yi message ɗinka a nan za ka taɓa. To ka gani za ka iya cewa hello. Kai kenan. Misali idan kai ne za ka tura, to kaga wannan shine za ka taɓa. Wannan ɗin nan. To ka tura ma Sani, ka ce ma Sani hello. To sabida haka idan kuma za ka ansa misali Sani zai ansa, za ka ansa ma Sani salama misali, shi kuma Sani sai ya ce maka hi. To shi kuma Sani wannan shine za ka taɓa a madadin Sani ya ce hi. To ka gani ka ce hello ma Sani, Sani ya ce hi. Sabida haka sai kai ma Sani wata magana akan wani abu. Misali Sani ya maganan yarinyan nan. Misali ka gani Sani ya maganan Maryam, sai ka tura mashi. Kaga ka tura mashi ko, shi kuma Sani bari ya maka reply misali. Kai ne za ka yi reply akan Sani ne ya mayar maka magana. Sai Sani ya ce haba. Kaga ya ce haba, wacce Maryam kuma? Ai tuni na cire ta a rai. To shi kuma Sani ya mayar maka cewa haba wacce Maryam kuma, ai tuni ya cire ta a rai misali. To kaga ka yi mishi magana ya yi ma, ka yi mishi magana ya yi ma, ya mayar ma. To kaga za ka yi mishi ƙazafi misali, kun gama firanku sai ka yi screenshot haka. Kaga ka yi screenshot. Sabida haka bari ka yi mishi ƙazafi. Kana da number Maryam dama ko kuma kana da wanda za ka nuna ma, da ka ɗauko wannan screenshot ka ce kun yi magana da Sani ranan nan a WhatsApp, gashi kun yi kaza da shi, ga ma yanda ya ce a kanki Maryam. To kaga in ka tura masa wannan chatting da kuka yi da Sani, kaga ka mishi ƙazafi. To amma dan Allah kada ka yi haka, kada ki yi haka. Ina nuna muku wannan ne sabida ku sani hakan za ta iya kasancewa. Sabida haka idan wani ya irin wannan ƙazafin ana kokwanto, sabida haka sai ya kawo wayan shi a dubo record ɗin da aka yi abun, ba wai na screenshot ba. Sabida haka kowa sai ya kiyaye idan irin haka ta faru, kada ka yi saurin yadda dan kaga an tura maka wannan screenshot na cewa wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Don haka muka nuna wannan. Sabida haka kowa sai ya ƙoƙari ya fahimta da abin da ake nufi. Amma da Allah a daure a yi mana subscribe ta wannan channel tamu mai albarka, domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen ƙwaƙulo muku irin waɗannan abubuwa masu ainihin wato faɗakarwa da ma ilmantarwa a cikin al'umma. Na gode, ni ne naku Sani Misbahu, Hausa TV Arewa.